Abale ya kaji azumi yau. Ayo. Nan ce abale ya kaji azumi yau. Kai ka watse. Da daɗi ko? In tambaye ka mana. Ya kaga Amira da azumi yau? Ta kusa rasa ranta. Ayo. Amira, yaya azumi? Na gaji. Aikin ladan kuma? Bana bukata. Ladan ta yi sheki kenan. Ba haka bane. Ka bani guri. Kana baro, bana azumi guda ɗaya aka ce kayi. Jogon wa ce. Ni ne na faɗa. Ayo. Na kalala, me kana baro yake sa ku kuna yi? Kai han mutum na zira abu. A ina? To yanzu yaya kenan? Ba da ban. Bosho me yasa bana baka yi azumi ba? Haihuwa aka yi mun ne shine abin da isa. An kara de, ka ji Bosho baya azumi ko? Abokinsa ya faɗa min. Kana baro, kai hankuri ka dauki kaddara. Menene hakuri me kaddara? Ayo. Ka ki ƙara kira na da mai gida. Ka ki ƙara kira na da mai gida. What? Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatai na bidiyo shahararru na ban dariya. Bantaje TV.